Damuwa da irin ta'azzarar ayyukan 'yan ta'adda masu garkuwa da jama'a da masu shata shanu haka zalika da sauran abubuwan asha da ake aiwatarwa daban-daban a jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto karkashin jagorancin gwamnan jiha Aminu Waziri Tambuwal ta tallafawa jami'an tsaro a jihar nan da motoci da babura da sauran kayayyakin aiki domin ganin cewa sun shawo kan wannan matsalar a cibiyar daular Usmaniya. Wannan kuwa yana faruwa ne sanadiyar irin koke-koken da gwamnati ta sha karba daga jami'an tsaro da ke aiki a jihar nan na karancin kayayyakin aiki da suke fama da shi. Bayan da ya tuntubi jami'an tsaron da kuma irin bukatun abubuwan da suke da bukata da shi, gwamnatin jihar Sokoto ta siyo ɗaruruwan motocin jeep kira Toyota Hilux da kuma Golf Saloon wanda kuma aka bayar da su ga rundunar soji ta 8 da ke nan Sokoto, da hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ke nan Sokoto, da hukumar bayar da tsaro ta farin kaya wato civil defense a wannan jiha. Kuma wannan bikin an yi shi ne a gaban GOC na rundunar sojoji ta 8 da kuma mataimakin speta na 'yan sanda mai kula da yanki na 10 da kwamandan 'yan civil defense da ke nan Sokoto tare da sauran jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki. A karo na biyu kuwa gwamnatin jihar Sokoto karkashin jagorancin Aminu Waziri Tambuwal ta sake gabatar da waɗansu motoci kira Toyota Hilux ga rundunar soji ta 8 da ke nan Sokoto da kuma rundunar sojojin sama da ke nan Sokoto. A lokacin kaddamar da shirin pop ada na biyu na rundunar 'yan sanda da ke wannan jiha, gwamnatin jihar Sokoto ta sake gabatar da waɗansu motoci kila Hilux na Toyota ga rundunar 'yan sanda da ke jihar Sokoto domin ganin cewa an gudanar da wannan aiki cikin sauki a ƙananan hukumomin da ke gabascin wannan jiha. Nan kuwa yana zuwa ne lokacin da ayyukan suka ƙara ƙamari a wayannan ƙananan hukumomin da suka hada da Isa da Sabon Birni da Gwaranyo da Raba da Wurno da Gada da Illela da kuma wani bangare na ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa. Wannan matakin da aka ɗauka yau na ƙaddamar da wannan yaƙi na operation puff ada karo na biyu a jihar Sokoto yana daga cikin matakai sababbi da aka fito da su don ganin cewa musamman yankin gabacin Sokoto an kai ƙarshen wannan al'amarin, kuma ina tabbatar muku da cewa gwamnati a tsaye take ba mu bacci don ganin cewa da Allah da taimakon shi da addu'o'in al'umma mun kai ƙarshen wannan al'amarin. Ga tsarin sun shirya cewa za a ba da ƙarƙari a sabon birnin Isa, Goronyo, Raba da Illela da Wurno, amma na roƙa cewa a ƙara da Gwadabawa da Gada don ganin cewa an kai ƙarshen wannan al'amari insha Allah. Ganin cewa motoci kaɗai ba za su isa ga wannan aikin ba, gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal haka ma ta samar da babura ga rundunar sojoji ta ƙasa da ke wannan jiha da kuma 'yan sanda domin gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Kama ganin cewa kiyayewa da dukiyoyi da rayuka al'umma aiki ne da ya rataya akan gwamnatoci ko dai ta tarayya ko kuma ta jihohi. Haka zalika ɗabbaka su waɗannan bin dokokin abu ne da ya dogara kacokan da tsarin mulkin ƙasa ya baiwa jami'an tsaro. A can wani lokaci a baya, gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari inda yake neman ɗauki daga gwamnatin tarayya akan waɗannan lamurorin da suka shawa jihar Sokoto kai. Haka ma baya ga wannan, a kowane wata gwamnatin jihar Sokoto tana bayar da kuɗaɗe ga jami'an tsaro wanda yawansu ya zarta waɗanda gwamnatin tarayya ke aikowa jami'an tsaron a wannan jiha. Waɗannan mutanen ba mutanen mu bane na kirki, mutane ne wasu ga cikin mu suke, wasu ga wani suke zuwa, kuma waɗanda muna roƙon Allah masu shiriwa daga cikin su Allah ya shirye da su, wanda ba su shiriwa Allah muna roƙonka da ƙarfin zatinka da ƙarfin ikonka don sun da hakewa manzon ka sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu iko mu ga baya gare su, Allah ka kawo muna ɗauki mu ga baya gare su. Ba abokan ta mu bane, saboda kan mu je mu haɗa kai da su a kawo rashin zama lafiya a jihar Sokoto. Abin da ya kamata mu fito mu haɗa kai duk inda suke mu yaƙe su. In ka ji wani abu wanda ana baka tabbatar da shi ba, wanda zai kawo tashi hankali, ka nemi jami'in tsaro na kusa da kai ko hakimi ko uban ƙasa
ko wani babban jami'in gwamnati ka sanar da shi don a bincika a tabbatar da abin nan a ɗauki matakin in Allah da kare shi. Haka ma a lokuta da dama gwamnatin jihar Sokoto tana gabatar da taruka na masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi lamarin tsaro, ya ganin yadda za a dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin al'ummar wannan jiha. Ko a kwanan nan ma gwamnatin jihar Sokoto ta gabatar da wani taron masu ruwa da tsaki wanda ya sami halartar dukkanin tsoffin gwamnonin jihar Sokoto da suka hada da tsohon gwamnan jiha Tayar Latu Bafarawa da Aliyu Magatakardawa Mako da makamantan masu ruwa da tsaki. Mun kira wannan taron ne musamman makasudin shi shine mu zauna mu tattauna a matsayinmu na jagororin wannan jiha akan abin da ke addabar wannan jiha na sha'anin tsaro. Mun sani cewa ana ɗaukar matakai daban-daban na gwamnati da kuma musamman jami'an tsaro na ganin cewa an kai ƙarshen wannan al'amarin. Gwamnatin tarayya tana cikin ƙoƙarinta, amma ga abin ya ci tura. Saboda haka muka ya dace mu kira shugabannin al'umma mu ji daga gare su. Mu kan mu ta zama mu ta shawarwari mu ta ɗaukar matakai daban-daban. Menene shawarwarin jama'a musamman shugabannin al'umma da ke nan akan hanyoyin da za a da kuma matakan da za a ɗauka na shawo kan wannan matsalolin. Har ila yau duk abin da ya shafi lamarin na tsaro, gwamnatin jihar Sokoto yanzu haka tana gina sababbin caji ofis na 'yan sanda kananan hukumomin da ba su da su, yayin da kuma a lokaci ɗaya take gyara waɗanda suka lalace, duk dai na ganin cewa an shawo kan matsalar tsaro da ke addabar wannan jiha. Muhammad Gazali Muktar, labarun RTV.